أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. Ci gaba da karatunmu na harjin waƙafin harafin mimun, ma'ana minjaye kenan a tsangayance, tare da ɗan uwanku almajirinku Ibrahim Mai Sittin Gombe. Wannan lambar waya 0803562622 mun sanya ta ne don duk wanda ya ga gyara ko kuskure ya tuntuɓe mu gyara. Tun farkon karatunmu har yau muna magana ne akan yadda harafin minjaye ya yi waƙafi na cikin Alƙur'ani gaba ɗaya da nau'o'in shi. Satin da ya wuce mun yi badali wajen ƙirga alaihim masu waƙafi, ma'ana mun ƙirga wadda ba shi da waƙafi mun ce yana da shi, sannan wadda ike da shi ɗin kuma ba mu kawo shi ba. Wannan iya nuna buwaya ta Alƙur'ani da kuma gajiyawarmu. Don haka alaihim da yake cikin ayar nan ta cikin izin sayaqulu da muka kawo, inda Allah yake cewa illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Wannan alaihim din ba shi da waƙafi. Wanda yake da waƙafin shine wanda yake cikin izin ilaihi والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم. Don haka dai alaihim masu waƙafi su 24 ne, adadin bai canza ba, wallahu a'lam. Duk wanda yake so ya same su sai ya bibi karatun da muka yi sati da ya gabata. Yan uwa, idan an samu kuskure a gyara, almajirinku ne mai neman sani Ibrahim Mai Sittin, zai iya yiwa a samu kuskure a cikin karatun. Haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya satin da ya wuce. Fihim masu waƙafi su 3 ne, ga su kamar haka. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim izun latajidanna wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim izun wa iznata kanal jabala wa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tushaqquna fihim izun rubama cikin suratul nahl. Amantun da waƙafi shi ɗaya ne, gashi kamar haka. Ma yaf'alu Allahu bi adabikum in shakartum wa amantum, shi ɗaya da waƙafi. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, shi ɗaya da waƙafi. Falaysa alaykum junahun alla taktubuha wa ashhidu idha tabaya'tum, shi ɗaya da waƙafi. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم، شيء ده وقفي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، شيء ده وقفي. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، شيء ده وقفي. فلما نجيكم إلى البر أعرضتم، شيء ده وقفي. كسبتم سوسو 3 ne masu waƙafi, ga su kamar haka. tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, cikin izin wa izala kullazina sumunin ƙarshe. tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, cikin izin wa izala kullazina shi kuma ayar ƙarshe. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، cikin izin tilkar rusulu. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم، shi ɗaya da waƙafi كذبتم. haka aidihim masu waƙafi su 5 ne, ga su kamar haka. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم izin wa izala kullazina. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم إذن يسبه ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم إذن وما أنزلنا. وقالت اليهود يد الله مغلولة وغلت أيديهم إذن قال رجلان إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم إذن هي من ربع كرشي. سمعهم da waƙafi shi ɗaya. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, shi ɗaya da waƙafi. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, shi ɗaya da waƙafi. Yuzakkihim su 3 ne masu waƙafi, ga su kamar haka. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim izin wa izala kullazina. ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم إذن سيقول
ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم إذ قل أنبئكم سألتم shi ɗaya ne da waƙafi gashi kamar haka ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum shi ɗaya da waƙafi قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم شديد وقفي زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلي وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم شديد وقفي أما أنا ينغمبيزا عملتم حملتم سيأتي سوبيو da waƙafi na'am su hudu ne da waƙafi na alƙur'ani ga su kamar haka فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم إذن فما كان دعويه قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم إذن قال الملأ قالوا لفرعون أهن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم إذن وقال الذين أو آباؤنا الأولون قل نعم إذن وما أنزلنا أسلم شيء da waƙafi إذ قال له ربه أسلم شيء da waƙafi ويوم لا يسبتون لا تأتيهم شيء da waƙafi ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم شيء da waƙafi ذلك جزيناهم ببغيهم شيء da waƙafi والله أعلم za mu ci gaba daga inda muka tsaya wani sati insha Allahu. Allah Ubangiji ya kai ladan wannan aikin ya zuwa ruhin mahaifiyarmu, Allah Ubangiji ya jaddada mata rahama, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomarta. Dan haka duk mai neman cikakkun waɗannan karatuttukan namu tun daga na fari har ya zuwa wannan zai iya samu akan website ɗin mu tsangaya.gcca.com.ng insha Allahu, ko kuma ya sajin a page ɗin mu na Facebook Tsangaya Online zai samu. ‘Yan uwa sai a yi haƙuri da abin da aka ji na kusakurai daga gare ni ne, saboda ƙarancin sani da kuma buwaya ta Alƙur'ani da girman shi. Almajirinku Ibrahim Mai Sittin Gombe, wassalamu alaikum wa rahmatullah.